da nishadi. Assalamu alaikum dan uwa, idan wannan ne farko shigowar ka a wannan channel din nawa, ka danna subscribe kana ka danna kararrawar sanarwa. Gaba kai baka da aiki ne kake ta yawo a gari sai an balaguro? Ba balaguro bane ba. To ya na ganka da wannan akwati kamar dan dako da kayan lefe dan kai lefe kuma da singileti da buloli a jiki anya giran ban Allah tan bazan shiga in dako generator ba kuwa. Ah, kai maganar lefe muke kuma kace ka je ka dako da kayan lefe dan kai. Eh, naji lefe zaka je ka kai, amma wa'innan bulolin da ke a jikin ka fa. To ai wannan igiyan ka gane, saboda ka san yan matan yanzu ba ji suke ba, wannan bula wannan igiyan na daure ta ne tsakanin garo da garo, ka gane wannan bularan kuma da wannan cable din na zane ta ne. Kai sai ka ce wata jaka, ko an fada maka ana auren mata kawai dan a duke su ne? To ka gyara halinka da kai da duk wasu masu dukan matan su. Danna subscribe kana ka danna kararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode da kulawarku.